Shin ka san yadda zaka hana kowa yin amfani da bidiyon ka ta hanyar dora masa copyright idan ka dora a tashar ka ta YouTube? To idan baka sani ba ko kuma in ma ka sani to ka biyo mu a cikin wannan bidiyo wanda insha Allah zaka samu ƙarin bayani ko kuma ƙarin wani muhimmin abu wanda baka sani ba dangane da yadda zaka dora bidiyon ka copyright a YouTube ta yadda babu wanda zai iya amfani da shi ba tare da izinin ka ba. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo ta hanyar kallon sa step by step domin fahimtar yadda abin yake dalla-dalla a wannan tasha ta mai suna kasuwar YouTube. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba mu je cikin bidiyon. To da fara cikin sauki yadda zaka yi shine zaka shiga YouTube studio ɗinka kamar haka. To idan ka shiga zai bude maka sai ka shiga gurin bidiyon ka zaɓi bidiyo ɗaya daga cikin bidiyoyinka. Kana ɗaukar bidiyon ka idan ka taba zai bude maka wata fuska kamar haka. To ga wata alamar edit nan a nan gurin kana gani to sai ka taba ta. Kana taba ta za ta bude maka za ta watso maka wani guri kamar haka. To daga nan sai ka taba wannan gurin da aka rubuta advanced setting. To kana taba wannan advanced setting din zai bude maka wata fuskar kamar haka. To ga wani guri da aka rubuta license and right ownership. To wannan gurin da aka rubuta license and right ownership a nan zaka je ga ƙasa nan za ka ga wani guri wata yar akwati wanda a ciki an rubuta standard YouTube license. To idan ka taba ta za ta bude maka za ta baka option guda biyu kamar haka. Option na farko gashi nan an rubuta standard YouTube license and na kasa kuma gashi nan an rubuta Creative Commons attribute. To a cikin su wannan Creative Commons attribute din idan ka shige shi ka sa bidiyon ka anan zai zama na cewa to bidiyon ka yana free, kowa zai iya aiki da shi, kowa zai iya dauka ya sa a channel ɗinsa ba tare da ya ga wani copyright claim ko wani abu makamancin haka ba. Amma idan ka sa a wannan standard YouTube license din to ya zama na cewa to now yanzu kana claiming cewar wannan video ownership din kawai akan ka ne kai kadai, baka biyo kowa damar yayi amfani da wannan video a channel ɗinsa ba. Saboda haka idan ya dauka ya sa a channel ɗinsa zai iya ganin copyright kuma kai ma za a sanar da kai cewar an dau bidiyon ka an sa a wata channel. Yadda za ka yi masa duk abin da kaga dama, an kaga dama kai blocking din bidiyon ka, in kuma kaga dama ka samar abin nan violence wanda shi ne ake cewa strike, in kaga dama ka samar strike ko wani abu makamancin haka. Duk da dai ba a so mutum ko da wani yayi kuskuren daukar kayan ka karka sa masa strike, kawai ka daure kai blocking din bidiyon da mana cewa da ya bar tashar sa yanda kaga ba zai sake daukar bidiyon ka ba, ya san kana blocking din bidiyon ka idan an dauka. To wannan ita ce hanya dai mai sauki da zaka bi ka dora bidiyon ka copyright cikin sauki, ya zama cewa babu wanda zai iya amfani da bidiyon ka sai kai kadai. Idan kuma wani ya amfani da bidiyon ka to za a sanar da kai. Wannan ita ce hanya mai sauki. Saboda haka ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha mai suna kasuwar YouTube, da yanda zamu ci gaba da kawo muku muhimman abubuwa akan abin da ya shafi YouTube kadai a cikin wannan tasha mai suna kasuwar YouTube. Mun gode. Sannan idan baka yi subscribe a wannan tasha baka yi subscribe, sannan ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wata sabuwar dauka. Mun gode da ziyartar wannan tasha mai suna kasuwar YouTube.